Kaɗan daga cikin wasu manyan labaran da suka faru a makon da muke ban kwana da shi a cikin shirin namu na ƙasar mu a mako. Babban kotun tarayya da ke Abuja ta ce tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan zai iya tsayawa takara a zaben shugaban ƙasa na jam'iyyar 2027. Tsohon mataimakin shugaban majalisar dattawa Obiya Omo Agege ya fice daga jam'iyyar APC. Waɗannan da ma wasu labaran za ku ji a cikin shirin namu na ƙasar mu a mako na yau Asabar 30 ga watan Mayu 2026 tare da ni Abubakar Abdullahi Ilyasu. Tsohon mataimakin shugaban majalisar dattawa Obiya Omo Agege ya fice daga jam'iyyar APC cikin wata sanarwa da mai bashi shawara kan hakokin labarai Sunday Are ya fitar. Sanarwar Omo Agege ya ce ya ɗauki matakin ne bayan tuntuɓa da ya yi da makusanta a siyasa da kuma magoya bayansa, bugu da ƙari kuma da abubuwan da suka faru a baya-bayan nan a jam'iyyar reshen jihar Delta. Tsohon ɗan majalisar ya ce ya fi dacewa ya nemi cikan burinsa na siyasa da muradin da yake da shi ga al'ummar mazaɓarsa a wata jam'iyyar, inda ya ƙara da cewa ba zai ci gaba da kasancewa a jam'iyyar da ba zai iya samar da ci gaba ga al'ummarsa ba. Gidan talabijin na Channels ya ruwaito Omo Agege yana gode wa APC bisa damar da ta bashi na riƙe muƙamin mataimakin shugaban majalisar dattawa, inda kuma ya ce yana yi wa jam'iyyar fatan alkhairi. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar, wanda ya lashe zaben fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC a ranar Laraba, ya kai ziyara ga abokin karawarsa tsohon ministan sufuri na ƙasa Rotimi Amechi a lokacin sanar da sakamakon zaben fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC a ranar Laraba. Shugaban jam'iyyar na ƙasa David Mark ya ce Atiku ne lashe zaben, inda ya samu ƙuri'a miliyan 1,846,370, inda ya kayar da mai biye masa Rotimi Amechi da kuma wanda ya zo na uku Muhammad Hayatuddin. Bayan sanar da sakamakon, an yi ta raɗe-raɗin abin da zai biyo baya, ganin cewa tun kafin a sanar da sakamakon ne sauran 'yan takara suka nuna rashin gamsuwa da yadda aka tattara sakamakon. Sai dai a wani sako da ya wallafa a shafinsa na X da yammacin ranar Alhamis, Atiku ya ce, a wannan rana ne na kaiwa ɗan uwana kuma abokin tafiya tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amechi ziyara a gidansa da ke Abuja. Mun yi tattaunawar gaskiya da gaskiya kan mawuyacin halin da ƙasar mu ke ciki, karuwar matsin tattalin arziki, rashin tsaro da kuma buƙatar da ake da ita ta gaggawa wajen ganin an ceto ƙasar daga gocewa daga kan hanya da kuma faɗawa cikin mugun hali, a cewar Atiku Abubakar, wanda ya wallafa sakon tare da hotunansa da Amechi suna raha. Ana kallon ziyarar a matsayin wani mataki na neman sulhu da Amechi a siyasance bayan abin da aka gani zai iya zama babbar matsala ga tafiyar manyan 'yan siyasa na hamayya wanda suka shiga jam'iyyar ADC na nufin kalubalantar shugaban Najeriya mai ci Bola Ahmed Tinubu a babban zaben ƙasa na 2027. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta ce tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan zai iya tsayawa takarar a zaben shugaban ƙasa na 2027. A makon da ya gabata ne dai wani bangare na jam'iyyar PDP karkashin jagorancin Tanimu Turaki ya amincewa Jonathan ya yi wa jam'iyyar takara. Sai dai wani John Mary Jidobi ya shigar da ƙara yana neman kotu ta hana Jonathan takara a zaben shugaban ƙasar 2027. Wanda ya shigar da ƙarar tun farko ya nemi kotu ta hana INEC amincewa ko ma wallafa sunan Jonathan cikin jerin 'yan takarar shugaban ƙasa, ya kuma buƙaci kotu ta fayyace
ko Jonathan ya cancanci ya sake yin takarar shugaban ƙasa bisa tanade-tanaden sashi na 1 section 1 da sashi na 2 da section 3 da sashi na 137 section 3 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Idai hukuncin da yanke a ranar Talata, alkali Peter Lifu ya ce Jonathan zai iya takara a zaben 2027. Alkali Lifu ya ce Jidobi ba shi da hurumin shigar da karar kasancewar babu wata asara gare shi kan takarar Jonathan a zaben 2027.